Masu kallon mu ga labaran duniyar mai karantawa Bashir Ahmad Gaso. Kakakin kotunan shari'ar musulunci na jihar Kano Muzammil Ado Fage ya yi martani akan yadda ake yada jita-jitar akan cewar Murja ta gudu daga gidan gyaran hali. Fage ya ce bangaren masu ƙara ne suka buƙaci a basu Murja kunya domin su faɗaɗa bincike, kuma alƙali ya amince, ba kamar yadda ake yada ta gudu daga gidan gyaran hali ba. Tuni ita ma hukumar gidajen gyaran hali ta jihar Kano da musanta wancan labari na guduwar Murja, inda hukumar ta ce takardar sakin Murjar aka kai mata. A cewar Muzammil, beli dama hurumin alƙali ne, domin yana da damar bayarwa ko kuma ya hana, a don haka lamarin bai kamata ya zama abin mai da yawo ba. A ƙarshe ya yi fatan al'umma za su guji daɗa jita-jita ko kuma ɗoras da abin da ba su da sani a kansa. Halastaccen zaɓaɓɓen shugaban kasuwar 'yan magani ta Sabon Gari, Alhaji Hussaini Labaran Zakari, ya ce ba halastattun shugabannin 'yan magani ne suka tafi yajin aiki ba bayan sun yi sallar alƙunuti, illa wasu tsirarin mutane da suke kiran kansu a matsayin shugabannin kasuwar. Shugaban kungiyar ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce waɗancan tsirarin mutane ne suka gudanar da sallar alƙunutun da ma ayyana tsinduma yajin aikin sai baba ta gani, inda ya ce suna barranta kansu da wancan yajin aiki. Hussaini ya ƙara da cewa su halastattun shugabannin tuni suka bi umarnin gwamnatin Kano da ma na kotu, tun da kishin Kano ne a gabansu, ba marawa masu fakewa da harkar magani suna cutar da al'ummar jihar baya ba. Baya ga haka kuma ya ce su masu bin doka da oda ne, shi ya sanya suka bi umarnin gwamnati. A jiya ne dai jaridar GTR Hausa ta rawaito muku yadda shugabancin wancan tsagi ya gudanar da sallar alƙunuti da ma umartar mambobin ƙungiyar da su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, kuma dai sun ɗauki matakin ne bayan kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci da cewar kasuwar 'yan magani da ke Sabon Gari su tattara nasu ya nasu su koma sabuwar kasuwar da tsohuwar gwamnatin Kano ta Abdullahi Ganduje ta gina musu a garin Ɗangoro da ke cikin ƙaramar hukumar Kumbotso domin tsabtace sana'ar tasu. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanatan da ke wakiltar kudancin jihar Aminu Waziri Tambuwal ya ce Najeriya na cikin mummunan halin da take buƙatar a kai mata ɗaukin gaggawa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewar Tambuwal ya ce akwai buƙatar haɗa hannu tare domin ceto Najeriya daga halin da take ciki. Da aka tambaye shi game da halin da ƙasar ke ciki, Tambuwal sai ya ce, da na tafi hutun magana da manema labarai, ina sanni na gammace ne shiru kimanin wata 9 kan halin da muke ciki, inda ya ƙara da cewa yanayin da zuciyata take ciki kenan, kawai na haƙura da magana ne. Idan ka tsinci kanka cikin abu kuma wani yanayi da ba a yi tsammani ba ya faru, dole ka yi shiru. Amma a cewarsa duk mai son ya ji yanayin da Najeriya ke ciki ya je tambayi mutanen ƙasar. Ya ce ba sai mutum ya je nesa ba, kamata yi ya tambayi kansa yanayin da yake ciki. Najeriya na cikin mawuyacin hali, tana buƙatar ɗaukin gaggawa. Wannan nauyinmu ne, babu maganar jam'iyyar siyasa ko addini ko yare wajen ceto ƙasarmu. A ƙarshe tsohon kakakin ya shawarci 'yan jarida da su rika gaya wa shugabanni gaskiya dangane da halin da ƙasa take ciki. Rahotanni daga garin Nasarawar Zurmin jihar Zamfara kuwa sun ce wani ɗan sanda ya rasa ransa yayin da 2 suka jikkata a harin da 'yan bindiga suka kai da yammacin jiya Lahadi. Rahotanni sun ce maharan sun buɗe wuta ne akan mai uwa da wabi tare da ƙona gidaje. Wasu bayanai da BBC ta tattara sun bayyana cewa lamarin ya faru ne bayan wani sumame da jami'an rundunar kare fararen hula da gwamnatin jihar ta samar suka kai maɓoyar 'yan bindigar, tare da kashe wasu daga cikinsu da kuma kwashe makamansu, lamarin da ya sa jiya Lahadi da yammaci 'yan bindigar suka yi shiri na musamman suka tunkari garin na Nasarawar Zurmi yayin da mutane ke shirin yin sallar magriba, kamar yadda wani mazaunin garin da BBC ta sakaya sunansa ya shaida mata. A cewarsa, muna hira dab da mu yi magariba, kawai sai muka ji ɗaɗaɗa, 'yan bindiga kawai sun fara harba bindiga, idda kasan tururuwa ta fito, sun ɗauki hankalin 'yan charge office
don muna kusa da caji ofis ɗin. Haka suka shigo garin suna kabbara suna harbi, kowa ya kama kanshi. In caji ofis suke ta ɗauki ba daɗi. Cikin ikon Allah, mataimakin DPO yankin shi ma Allah ya amshi shi. Mutumin ya ce yana ji yana gani ya tsallake ya bar iyalansa saboda harbin da 'yan bindiga ke yi yayi matukar firgita shi, lamarin da ya ce ya tilasta masa neman mafaka a cikin wani gidan kaninsa. Shi ma wani mazaunin garin na Nasarawa Zurmi da ya tsallake rijiya da baya ya ce 'yan bindigar sun yi shiga ne irin ta askarawan da aka yaye a baya-bayan nan don kare fararen hula, don haka jama'a suke ta tsammanin cewa ba 'yan bindiga ba ne. Da yunifom ɗinsu kamar na askarawan da aka yaye, sai mutane ke ce musu Allah ya kiyaye ku. Duk da su basu damu da mutane ba, sai da suka shigo gari, to fa suna zuwa ne bakin police station sai suka fara buɗe wuta. Suka sawa wani waje inda muke wuta, to shine babban tashin hankalin da muka fara gani. To sai suka sawa motar wani Yazid wuta, suka je gareji suka sanya wa duk wani babur da ke wajen wuta, suka kuma kwashi kaya daga shaguna. A lokuta da dama dai jami'an tsaro kan ce ba a sanar da su irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ba a kan lokaci domin su kai agajin gaggawa. To sai dai mutanen garin na Nasarawa Zurmi sun ce duk da sansanin karta kwanan rundunar sojin da ke kusa da su waɗanda ba su fito ba domin kare su, sun yi ƙoƙari wajen buga waya domin sanar da 'yan uwansu da ke Gusau. Sannan ne wasu sojoji daga ƙaura suka kawo ɗauki. Game da wannan lamari, BBC ta yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, DSP Yazid Abubakar, sai dai bai amsa kiraye-kirayen wayar da suka yi masa ba. Haka shi ma kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala Idris bai amsa wayar ba har zuwa lokacin da suke haɗa rahoton. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin da suka fi fama da matsalar tsaro a Najeriya, inda kai hari kan fararen hula ya zama ruwan dare. Mahukunta dai na cewa suna ɗaukar matakan da suka dace domin shawo kan matsalar, to amma a zahiri abin karuwa yake, don haka ne ma wasu ke ganin da sauran rina aka ba. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta zuba kuɗi da suka kai fan miliyan 300 a wasu shirye-shiryen magance matsalar tsaro da wanzar da zaman lafiya domin amfanin mutanen nahiyar da ita kanta Birtaniya. Ministar kula da harkokin gwamnati Baroness Lauci, wadda ta zo Najeriya domin yin aikin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, ce ta bayyana hakan cikin sanarwar da Tinku Akande, jami'ar da ke ofishin yaɗa labarai ta FCDO ta fitar. Ziyarar ta zo ne 'yan kwanaki bayan da wani shirin haɗin gwiwar harkokin tsaro tsakanin ƙasashen biyu ta cimma yarjejeniya kan tsaron intanet, haɗin kan harkokin tsaro da yaƙi da ta'addanci da 'yancin ɗan adam da haɗin kai a tsakanin jami'an tsaro da fararen hula. A arewa maso gabashin Najeriya, kuɗin da Birtaniya ta zuba sun taimakawa sama da mutum 500 da suka gujewa rikici da aka ba su wuraren zama, taimakawa wajen koyar da sana'o'in hannu da harkokin addinai da wayar da kan al'umma kan harkokin shaye-shaye. A karon farko, Isra'ila ta sanar da lokacin da za ta kaddamar da hari ta ƙasa a birnin Rafa da ke kudancin Gaza. Wani ɗan majalisar yaƙin Isra'ila, Benny Gantz, shi ne gargaɗi cewa za su afkawa Rafa nan da makonni 3 idan Hamas ba ta sako mutanen da ke garkuwa da su ba. Da yake magana a ranar Lahadi, Mr. Gantz, wanda tsohon ministan tsaro ne, ya ce wajibi ne kuma shugabannin Hamas su sani cewa idan har aka shiga watan azumin Ramadana ba a sako mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ba, za a ci gaba da gwabza yaƙi a ko'ina har a cikin Rafa. Ana sa ran fara azumin watan Ramadana ne a 10 ga watan Maris. Mr. Gaza ya ƙara da cewa Isra'ila za ta yi tsari mai kyau na kwashe fararen hula daga yankin da haɗin gwiwar Amurka da Masar. Majalisar Yaƙin Isra'ila ta ƙunshi manyan jami'an tsaron ƙasar. An kafa ta ne kwanaki bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da mayakan Hamas suka kai Isra'ila, wanda ya kashe mutane aƙalla 220,000 tare da yin garkuwa da wasu 253. Har yanzu Isra'ila na ganin cewa akwai sauran mutane 130 da Hamas ke tsare da su a Gaza, yayin da ya rage makonni 3 a fara azumin Ramadan. Rahotanni daga Rafa sun ce akwai tsirarin mutane da ke tserewa daga garin, inda suke tafiya ba tare da tabbacin sanin wajen da za su je ba. Duk da matsin lamba daga kasashen duniya, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin afkawa Rafa ta ƙasa
domin aiwatar da abin da ya kira kawar da mayakan Hamas daga yankin. Kawo yanzu dai hukumomin Isra'ila ba su fayyace yadda suke fatan aiwatar da harin ba. Ana ci gaba da nuna adawa da shirin Isra'ila na kaddamar da hari ta ƙasa Arafa daga sassan duniya. Yanzu haka Falastinawa akalla miliyan 1.5 ne ke zaman neman mafaka a garin. Tun da farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aiki ya tsaya cak a babban birnin asibitin Gaza bayan harin da Isra'ila ta kai. Hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an hana ta damar shiga asibitin Nasir da ke Khan Younis a arewacin Rafa domin ganin halin da ake ciki. A ranar Alhamis ne dakarun Isra'ila suka shiga asibitin, inda suka ce bayanan sirri sun tabbatar musu da cewa a ciki Hamas ta ɓoye mutanen da ta yi garkuwa da su. Labaran kenan. Bashir Ahmad Gasau ke cewa sai an ku.